kunje kidan manyan girma masu halin girman girma yan sa'ido Allah dai kara muku daukaka kuma yan sa'ido Tambra Studios na gaida ku masu girma yan sa'ido ya kasuwa nace yan sa'ido da munafiki da tsarin dan sa'ido kunje tambayin ku ga waka na muku Allah daukaka ku sana'ar da kuke ta yi kunje kwale uban ku in daidai ne kuke da munafiki nace gwara abun yada da zama da dan sa'ido gwara abun jikariyar